gashi nan ga falfale nan kai ni wani abu ma ba zan iya faɗarsa ba gashi nan ga sarkin kiɗa nan gashi nan ga masu algaita duk suna nan kai jama'a abun gwanin ban sha'awa sai wanda ya zo wannan guri zai iya gani kai hasiyar da ta ci gaba hasiyar da ta taka rawar da makarantu da dama ba su taka ba hasiyar da ta da za a kira ta ba kuma sarauniyar makarantu a makarantun da suke faɗin wannan jihar Kano baki da ga mai martaba sarki nan ga kuma jama'ar sanar suna biye ga sarkin zaki nan ya ga kuma to sarkin dogarai nan amma dai da Allah masu bindiga kar a buga mana bindiga nan a yi hakuri saboda yanayin jama'a bindigar ta fali ce Please, the person with registration number 326. ga bindigar Allah ya jaza mana sarki Allah ya jaza mana sarki Allah ya kara wa sarki nan Allah ya kara wa sarki imani Allah ya kare mana mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu a jama'a kamar yadda aka faɗa